Ba mamaki akwai wata magana da kake ganin tana ta yawo tana ta trending a waɗannan kwanaki musamman a kafafen yada labarai na Najeriya da ma na duniya. Dangane da maganar Christian genocide a Najeriya, wato zargin kisan kiyashi da yake faruwa a Najeriya. To me ya kawo wannan zargi? Suwaye suka kawo wannan maganar? Kuma waye ake zargi da yin wannan kisan kiyashi? Kuma me yasa a daidai wannan lokaci ake yin wannan maganar? Ku biyo ni domin sanin abin da yake faruwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanakin da suka gabata akwai wani sanata a America ana kiran shi Ted Cruz. Wannan sanata ne da yake wakiltar Texas. Wannan sanatan shine ya gabatar da kudiri a Congress, wato majalisar sanatoci ta America, yana zargin ƙasar Najeriya da yin kisan kiyashi ga Kiristocin da suke ƙasar. Kuma bisa ga haka yana kiran gwamnatin America da ta sanya wa Najeriya takunkumi har sai an gano bakin zaren. Shi wannan sanata ya fito ne daga jam'iyyar Republican. Jam'iyyar Republican kuma idan ba ku manta ba ita ce jam'iyya mai mulki a ƙasar America, ita ce jam'iyyar su Donald Trump. Wannan yana da muhimmanci sosai wannan magana da na yi, kuma zan so ku rike ta saboda za mu dawo kanta. Amma kafin nan babban abin da ya kamata mu yi tambayi kanmu shine ita America ko su sanatocin America, 'yan siyasan America, gwamnatin America, Congress ɗin America, daga yaushe ne haƙƙin ɗan adam ko ran ɗan adam sawa'un musulmi ko Kirista ya dame su da har za su ce wai za su sanya takunkumi a wata ƙasa domin ana yin kashe-kashe? Ba mutanen nan bane suka ɗauki makamai, suka ɗauki sojoji suka je Iraki? Ba su bane suka yi kashe-kashe a Afghanistan? Ba su bane suka yi kashe-kashe a Vietnam? Amma wannan ma maybe magana ce wadda ta yi nisa sosai. Mu dawo magana akan Kiristoci. Ta yi za a ce ai wa'innan Kiristoci ake kashewa, kuma ya kamata su kare 'yan uwansu Kiristoci tunda su ma Kiristoci ne. To ana abin da yake so 'yan uwanmu Kiristoci, abokan zamanmu a Najeriya, su gane shine a lokacin da ake ta wannan ba ta kashi a tsakanin Falastinawa da 'yan Isra'ila. Ka komanta a Falastina akwai Kiristoci, wanda da yawa daga cikin mutane suna mantawa da wannan. Falastina akwai Kiristoci, wanda Isra'ila tana kashe waɗannan Kiristocin. Alal misali akwai jaridar Cornerstone, fitowarta ta 41 ko 40, gaba ɗaya wannan ishu ɗin ya yi magana akan the forgetting faithful, wato mumunan da aka manta da su. Ana magana Kiristoci da aka manta su. Wannan mujalla ce wadda take ta Kiristoci ce gaba ɗayanta. A wannan fitowar gaba ɗaya an yi magana ne akan Kiristocin Falastinu da yadda Turawa suka manta da wannan Kiristocin na Falastinu. Amerika da Ingila ba ruwanta da su, ana kashe su kamar suna ɗanɗana kuɗa su yadda musulman Falastinu suke ɗanɗana kuɗa su. An yi magana akan Kiristocin da suke rayuwa a garuruwa na da Isra'ila take wa mulkin mallaka a yanzu, kamar Bethlehem, kamar Nazareth da sauran dai garuruwa irin wannan, da yadda numbarsu take ƙasa a koyaushe saboda kisa, saboda tirsasa su bar gidajensu da garuruwansu. A kwanan nan ma akwai Tucker Carlson shahararren dai ɗan jaridan nan na America. Wata 2 ko 3 baya ai yayi hira da wata pastor wadda tana da coci kuma tana da makaranta ta Kiristanci a garin Bethlehem, wanda ta yi bayanin yadda suke fuskantar wato mulki na wariya. Ta kira shi apartheid, mulkin da ake yi a inda take wa mulkin mallaka, sawa'un a cikin kasashen Palestine ko inda ake kira occupied lands, aradil muhtalla da West Bank da sauransu. Da ta yi wannan bayanin, ta yi bayani akan Kiristancin ka bashi da wani amfani inda kai ba Yahudi ba ne. Nan ba motar ka dole ta zama daban, babu inda za ka je. Irin su Edward Said da an san su ai manya-manyan malamai ne wanda suke Falastinawa ne kuma Kiristoci ne. Amma haka bai sa da Congress ta kawo wani policy
saboda ana kashe kiristoci a Falastinu, don haka bari mu shiga mu ceci 'yan uwanmu kiristawan Falastinu. Don haka a lokacin da America ko Congress ta kawo wani sabon motion wai ana kashe kiristoci a Najeriya, ana yi musu kisan gilla, ana musu kisan kiyashi, don haka dole mu shiga mu kare su, dole mu sanya takunkumi, mu sa sanction a Najeriya saboda abin da yake faruwa. Ya kamata ka gane cewa da walakin gora a miya akwai wani abu da yake faruwa. So domin fahimtar abin da ya kawo wannan zargin a yanzu, akwai buƙatar mu koma zuwa ga wasu abubuwa da suka faru a 'yan baya-bayan nan, wanda su ne za su ba mu haske dangane da shi wannan zargi. Shugaba Donald Trump, idan ba mu manta ba, ai watanni da suka ɗan gabata ne ya zama shugaban ƙasa, wanda a jawabinsa na farko ya yi bayani akan abubuwa da yawa da zai mayar da hankali a kansu. Amma cikin abubuwan da ya faɗa wanda suka fi muhimmanci a wajensa, wanda bali ya ma maimaita su a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana 'yan kwanakin nan da suka wuce, shine yaƙar hijira, migration, wato masu shigowa ƙasarsa ta Amerika ba bisa ka'ida ba. Dole ya kawo ƙarshen wannan abin, dole ya yaƙe shi, dole su kulle bodojinsu. Bai yadda da policy na open borders ba, wanda 'yan Democrats, 'yan jam'iyyar Democrats, 'yan hagu kenan, 'yan hauni suke goyon baya. So bayan zuwansa, cikin abubuwan da ya yi shine akwai ƙasashe da ya nemi cewa za su haɗa gwiwa domin in aka tashi deporting ɗin mutane, aka tashi tafiyar ko korar wa'inda ake kira wannan undocumented migrants, wato wa'inda suka shigo America ba bisa ka'ida ba. Akwai wanda za a mai da su ƙasarsu, akwai wanda kuma wata ƙasa za a kai su daban ba ƙasarsu ba saboda wasu dalilai. So akwai ƙasashe da yawa da ya nemi zai tura irin waɗannan baƙin haure, irin waɗannan 'yan cirani wanda America ta kora, za a tura su a wa'innan ƙasashen. Akwai ƙasashe da yawa da ya nemi su sanya hannu a wata yarjejeniya, ciki har da ƙasar Najeriya. An nemi Najeriya ita ma ta shigo wannan harƙalla na cewa za a turo wasu Najeriya daga cikin wa'inda Amerika ta koro, sawa'un 'yan Najeriya ne ba 'yan Najeriya ba, inda za a tattaro wa Najeriya wasu kunshi a ce to kuma ga naku, Amerika ta kore su ko kuma Najeriya ku karɓa. To a duniya akwai ƙasashe da yawa wanda Trump ya yi nema, wanda suka karɓi hakan, wanda shi wannan karɓan yana da nashi benefits ɗin. Idan kuka karɓa, akwai shi ma benefit ɗin da ku samu. Ita Najeriya sai ta ce ba za ta karɓa ba. A lokacin ministan harkokin wajen Najeriya ya yi maganganu da suka nuna cewa Najeriya saboda yanayin tsaro da yanayin matsalolin cikin gida, ba maganar a ce za a kawo mana kuma wasu baƙin haure waɗanda ba a san su ba, a ce kuma mu karɓe su. Najeriya ta yi watsi da wannan nema wanda gwamnatin Donald Trump ta yi. So a lokacin ba a samu wani raddi mai kaushi na a zo a gani ba daga gwamnatin Trump bayan Najeriya ta yi watsi da abin da ta nema. Duk da cewa akwai abin da ya faru na visa da sauransu, amma in ka kalla za ka ga gwamnatin Najeriya ba a wani yi mata wata bulala mai zafi ba idan ka kwatanta ta da wasu gwamnatoci. Ta wannan abu guda ɗaya kenan. Abu na biyu, ishu na Isra'ila da Falastinu. Ishu na Isra'ila da Falastinu, duk da cewa Najeriya ba ta taka wata babbar rawa ta zo a gani ba, amma idan muka tuna da abin da South Africa ta yi. South Africa ita ce ta gabatar da sunan Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, kotun manyan laifuka ta duniya, ICC, International Criminal Court. South Africa ce ta kai ƙararsa kuma ta yi winning ɗin wannan kes ɗin, aka yanke masa hukuncin war criminal, kuma aka ce duk ƙasar da ya je aka kama shi. Wannan ba ƙaramin laifi ƙasar South Africa ta yi wa gwamnatoci waɗanda suke goyon bayan Isra'ila ba, musamman America babu ƙasar da take goyon bayan Isra'ila kamar ta. Hakan ne ya sa lokacin da shugaban South Africa Ramaphosa ya je ya haɗu da Trump a White House, Trump ya yi masa magana akan yana zargin ƙasarsa tana yin kisan kiyashi ga masu launin farin fata, white genocide, haka Trump ya kira wannan abin da kanshi. Ya ɗauko wasu hotuna na hofi ya dinga nuna mushi
dai abin ba karamin abu bane, hankalinsa ya tashi. Aka nuna videos din Julius Malema, aka tada da jijiyar wuya, dole a tashi a abin da ya kamata. Ta ya zai a ce akwai 'yan siyasa manya a ƙasa irin wannan suna waɗannan maganganun kuma suna ci gaba da shakar iska 'yanci. Trump da ya dai maganganu ya nuna ba karamin abu bane, kuma su ba za su tsaya su ga ana kashe fararen fata a South Africa ba tare da sun shigo sun yi abin da ya kamata ba. A lokacin ba daban shi shugaban kasar South Africa shi ma mutum ne wanda yake dan siyasa ba, gwani, kuma ya shirya wa wannan abin da zai faru a cikin kunshin ma da ya je wajen Trump da shi, cikin kunshin gwamnatinsa har da fararen fatan, kuma ya ba su dama ma suka yi magana. Trump din ya saurara, har yake wa Trump tsokana, yake cewa to shi dai ba shi da jirgi irin na Qatar, balantana ya dauko jirgi ya bashi, amma dai su dai babu wani genocide da ake. Babban dai abin da zamu fahimta a nan shine ba wai shi Trump ya san ba a wata kisar wai kiyashi a kasar South Africa, amma dai wani raddi ne da martani dangane da abin da South Africa ta yi na kai Benjamin Netanyahu ƙara kotun ICC. Hakan ne ya tayar da ita wannan maganar, kuma da a ce South Africa ba ta da diplomasiya mai kyau, mai ƙarfi da siyasa da kuma wato hikima da fikira irin ta wannan shugaban, da za a iya escalating, za a iya daga ita wannan maganar ta zame mata wata babban issue a harka ta diplomasiya. So abinda kenan America take yi a koyaushe kenan, a koyaushe ka aka saba mata a wata harka ta siyasa ko ta diplomasiya, sai ta shigo maka ita ma a siyasance, a diplomasiyance ta wani bangare, domin ta yi maka, domin ta yi punishing ɗinka, ko kuma domin ta janyo ka ko kaki ko kaso zuwa teburin tattaunawa. Julius Malema din nan, wanda Trump ya danna bidiyonsa kuma ya nuna tashin hankalinsa dangane da maganganun da yake yi akan fararen fata, Najeriya ta gayyato shi, ya zo Najeriya taron lauyoyi da ya gabata, kuma ya yi maganganu masu irin wa'inda ya saba yi dangane da turawan mulkin mallaka, dangane da Trump ma ya ambaci sunan Trump, ya yi maganganu irin dai na siyasa, wanda kuma an ji daɗin waɗannan maganganun, an yi masa tafi a taron da ya halarta. Sannan Najeriya ta halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gabata bisa wakilcin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda ya yi maganganu shi ma masu kaushi kamar sauran shugabannin ƙasashe dangane da kisan da ake yi wa Falasɗinawa, da buƙatar dole duniya ta haɗa ƙarfi da ƙarfi ta kawo ƙarshen wannan abin. A takdiri irin nawa, wannan abin yana cikin dalilan da ya sanya yanzu America ta buɗe wannan sabon shafi. Babban dalili shine sanatan da ya buɗe wannan shafi na ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Ba wai sanata bane daga jam'iyyar 'yan Democrats, sanata ne daga jam'iyyar 'yan Republican. Na haka wannan wani file ne wanda Trump ya buɗe da gwamnatin Najeriya da ministry na harkokin wajen Najeriya domin su zo kan teburi na tattaunawa. Tabbas sun san ba a yin wani kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya, sun fi kowa sanin waɗannan datar, sun fi kowa sanin victims na kashe-kashe da tashe-tashen hankula da ake a Najeriya musulmai ne. Wannan abu ne wanda ke is very clear, kowa ya sani. Amma kuma yanzu muna rayuwa ne a duniyar da ake yin amfani da wasu kalmomi waɗanda aka cika su fal da wasu ma'anoni, wanda za a iya amfani da waɗannan kalmomin a kai kakar. Na haka an ɗauko yanzu wannan kalma ta genocide, ta kisan kiyashi, ana so a yi amfani da ita domin kawo Najeriya zuwa ga teburin tattaunawa, ko tana so ko ba ta so, musamman bayan an fara magana akan sanctions, wanda yake takunkumi ba karamin abu bane ga ƙasa. Tabbas idan aka saka takunkumi ba waɗanda suke illatuwa kamar talakawa a ƙasa, amma ita ma gwamnati tana shiga cikin wani yanayi na wato keɓancewa, wato za ta zama keɓantacciya a duniya, za a zama cewa an takaita mata hada-hadarta, wanda wannan ba karamin illa bane ga gwamnati. Tabbas ina kyautata zaton ba za a kai wannan mataki ba, amma dai wannan wani martani ne daga gwamnatin Trump ga gwamnatin Tinubu, kuma ranaku masu zuwa
su ne za su yi mana bayanin yadda gwamnatin Tinubu za ta yi approaching ɗin wannan martani da gwamnatin Trump ta yi mata. Sunana Muhammad Khamis, MK Voice. Ka kumanta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi commenting, ku gaya min ra'ayoyinku. God bless Nigeria.